Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau Asabar ne aka tashi da rasuwar jaruma Fadila Muhammad wacce aka fi sani da Ummi Lollipop. Jaruma Fadila ta rasu ne a mahaifarta garin Kaduna sakamakon matsanancin ciwon zuciya da ya jima yana addabarta. Kafin rasuwar jarumar, shahararriya ce a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, kuma ta taka rawa a cikin manya-manyan fina-finai tare da manya-manyan jarumai na Kannywood. A yanzu haka mutane da dama a masana'antar ta Kannywood na ci gaba da alhinin mutuwar jaruma Fadila, kuma da yawa sun bayyana irin yadda Fadila ta zauna lafiya da jama'a. Allah ya gafarta mata ya kuma sa ta huta.